Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku latsa matsalar sanarwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan lokaci. Kuna tare da Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin labarai da ɗumi-ɗumin su. Yanzu ne dai za ku ji cewar wata kotu ta ba da umarnin kai Malam Ibrahim El-Zakzaki da matarsa gidan yari a yau safiyar Alhamis 5 ga watan Disamba ta 2019. Wata kotu da ke zaune a Kaduna ta yanke hukuncin mayar da jagoran ƙungiyar IMN a Najeriya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaki da matarsa gidan yari daga hannun hukumar tsaro ta farin kaya. Kotun ta yanke wannan hukunci ne a ranar Alhamis ɗin nan yau da safe, inda ta ce za a mayar da su gidan yarin ne don lauyoyinsu da likitocinsu su samu damar ganin su cikin sauƙi. Tun watan Disambar shekara 2015 ne dai gwamnatin Najeriya ke tsare da malamin biyo bayan rikicin da ya faru tsakanin mabiyansa da jami'an tsaro a garin Zaria. Alƙali mai shari'a Gideon Kudafa ya ɗaga ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa 9 ga watan Fabrairun shekara 2020 mai kamawa. A watan Maris ne dai mai shari'a Gideon Kudafa ya ɗaga sauraron ƙarar har sai baba ta gani sakamakon sanya shi cikin mambobin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ya gabata a shekara ta 2019 nan da ta wuce. Mun gode, ku danna subscribe sannan kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa.